Barka da zuwa tashar komai da ruwanka, tashar da za ka iya samun duk abin da kake nema. Ku danna alamar subscribe domin samun sababbin bidiyon. Me ya laifin Adam iya zango idan ya ƙara aure? Mutumin da Allah ya halatta masa ya zauna da mace biyu ko uku ko hudu, dan yana da ɗaya yana shirin yin ta biyu, ba laifi ba ne. Wayannan hotunan da kuke gani an wallafa su ne a social media, inda aka ce ga hotunan firiwidi na Adam iya zango. Amma kuma ga duk wanda ya san Adam iya zango kuma ya kallon fuskar su wayannan matan da suke hotuna, hasali ma ba mace ɗaya ba ce. Wannan daban, wannan daban. Wannan ta tsakiya idan kuka ga inda aka rike hannu, wannan hannun wanda yake cikin hoton farin mutum ne, za ku ga hannun. Sannan wannan ma fuskar inda ta zauna a wuyan Adam iya zango, za ku gane cewa edit ne. Da haka wannan irin hotunan da suka faru ne da muka wallafa muku a bidiyon mu na baya na Ado Gwanja, inda aka yi editing domin samun biyu. Sannan ita wannan ta jikin hoton kuka kalla, za ku ga cewa kamar ita ce a wancan da asalin wanda suka yi hoton mijinta ne ko kuma wanda za ta aura. Da haka muna ƙara jan hankalin mutane a daina zage-zage akan an ga wasu hotuna, ko ana la'anta ko ana Allah wadi ga wasu. Tabbas Adam iya zango ya yi aure-aure, to amma mu ɗauki hakan a matsayin kaddararsa, kuma kowa da yadda Allah ya rubuta masa tasa kaddara. Yin aure ba laifi ba ne, sakin aure ba laifi ba ne a shari'a, sai dai an yi shi ba bisa ka'ida ba. Allah ya halatta, amma baya sanyi sai dai idan ya zamana haka ne ba wata mafita. Da haka Adam iya zango muna fatan Allah ya yanke masa wannan jaraba da ya masa, ya zama na ƙarshen ta kenan. Ku yi subscribing ɗin channel ɗin ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun labaru ingantattu da kuma feɗe wasu labarai da aka yi su ba akan ka'ida ba, mu bayyana muku hakikaninsu. Ku yi subscribe.